ake mun. Kai ashe anti ce ma. Salamu alaikum. Anti ya gida? Wallahi kwanan nan ranar litinin ma ina ganin zan shigo ma unguwar dan gaishe ki a ya su walidi ya su tasiri ya su al'ami duk suna lafiya. Yiwa baya aka yi ne Ahmadu ma kwana biyu. Caji ya kamu wallahi, cajin waya ya kamu. Irin wannan ba cajin waya nake gaya ma ba. Kayayyaki mana, abin sabuwar raka da kai kuma so nake na ji kaina ko in ji na sama. Wai ya hau kan bene ne sabis ɗinsa ya iya. Wannan nake ma magana. Amma ɗaya yanzu kwalwata ta dole ba. So nake kawai na ji ni fresh nake gaya ma. Kake mana haka ne. So kake subsidy ɗin da ake kawo mana kake ba mu ka daina ba mu. In ta ji wannan make-maken muke wallahi daina ba wa za ta. Daina za ta. Yanzu me rufin ka? Yanzu sai dai mu haƙura da cajin kenan. Sai dai a haƙura. Gaskiya abin da kai mana baka mana adalci wallahi amma ba ko za mu ina ko aza ta ne dai ina nan dole sai ka neme ni haba malam